أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. يوم وما سكلو دسوارا وانا تشامي البركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مو دساكي سادو أتشين وانا شرينام نغزرن الكيامة. كمان دموك سني منا تشنكرن تونا للتعفيني mai suna al-aqidatul munjiya yawm al-qiyama ta babban shehin mu Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. A darasi da ya gabata mun tsaya ne wajen da malamai na ahlus sunna wal jama'a salafan wa khalafan suka yi mana bayani dalla dalla akan cewa imani dole ya sami ya zamanto yana da rukunai guda uku, shine qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih, wanda sun riga sun yi gamayya akan wannan matafiya tasu. A yau ga mu da sabon fasali: al-imanu ismun yutlaqu ala al-aqdi wal amali. Imani shi ma dai wannan fasali karin bayani ne akan abin da ya gabata na magana cikin imani, cewa imani suna ne da ake amfani da shi wajen wato kudircewa a zuciya da kuma aiki da kabbai. Inna min al-muttafaqi alayhi lada ahli sunnati wal jama'ati إطلاق الإيمان على ما يشمل عمل القلوب والجوارح. daga cikin abinda malamai na ahlus sunna wal jamaa suka yi gamayya akai, duk lokacin da aka ce imani to ya kunshi wato ayyukan zukata da kuma ayyukan gabbai. Ayyukan zukata shine abinda ya shafi imani da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah zuwa ƙarshe, kamar yadda zamu bayani ko mallan zai mana bayani nan gaba kaɗan. Sannan kuma wal jawarih shine ayyuka na gabbai, shine sallah da muke gabatarwa da ire-iren waɗannan ibadojin. Walidhalika qala al-Imam an-Nawawi wa amma itlaqu ismi al-imani ala al-a'mali fa muttafaqun alayhi 'inda ahli al-haqq. Yake cewa Imamu Nawawi ya ce wato itlaqin sunan imani akan ayyuka to malamai na ahlus sunna sun tafi akan haka, amma wannan idan malamai suka yi amfani da aiki a wajen imani to suna nufin cewa thamaran abin da aka samu na al-aqdu bil qalbi ko kuma kulli kyakkyawa da aka samu a cikin zuciya na imani. Wa dalailuhu fil kitabi was sunnati akthar min an tuhsar wa ashharu min an tushhar. Qala Allahu ta'ala wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Mallan yake gaya mana hujja akan haka a cikin alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna da yawan da ba za iya wato idaya su ba, kuma sun shaharan da ba zai a ce su karbi sabanin haka ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin alqur'ani wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah bai kasance dan ya tozartar ko ya saryar da imaninku ba. Ajma'u ala anna almurada salatukum. Malamai sun hada akan cewa nan ana nufin wato sallarku, kuma dama wannan ayan ta sauka ne a lokacin da aka canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Baitul Haram, sai kasance akwai wasu daga cikin musulmai sun rasu kafin a juya alƙibla, wasu daga cikin sahabbai suka koma suna damuwa to wane da ya rasu to ya ibadansa ya sallansa da yi akan alƙiblan Baitul Maqdis, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ai Allah madaukakin sarki ba zai tozartar da sallan da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis ba. Wattafaqa ahlus sunnati min al-muhaddithina wal fuqaha
والمتكلمين على أن المؤمن الذي يحكم بأنه من أهل القبلة ولا يخلد في النار ولا يكون إلا من اعتقد بقلبه دين الإسلام اعتقادا جاذما خاليا من الشكوك ونطق بالشهادتين. Malamai na Ahlus Sunnah sun hadu duk lokacin da aka ce malaman Ahlus Sunnah wal Jama'a sun hadu ana nufin daga cikin su akwai malaman hadisi da malaman fiqhu da kuma malaman tauhidi da yawa aka ce al mutakallimuna anan to ana nufin asha'irawa ne da maturidiyawa anan wajen ba ana nufin sauran mutakallimun bane sun tafi akan cewa lalle muminin da aka tabbatar da cewa yana cikin musulmi ba zai tabbata a wuta ba to abinda zai hana ba zai tabbata a wuta ba wato duk laifin da ya ma Allah madaukakin sarki inda ya koma zuwa ga Allah da kyakkyawan imani ko da ko an sami tasgaro da matsaloli cikin ayyukansa to wannan muminin ba zai tabbata a wuta ba to kuma hakan ba zai kasance ba sai wanda ya kudurta da zuciyarsa cewa musulunci shine addinin sa kudurtawa a yanke wanda kuma ba kokonto a cikin wannan kudirin nasa da ya a zuciyarsa sannan ya furta shahadatain saboda mun san kalimatu shahada tana da bangarori guda biyu la ilaha illallah muhammadur rasulullah wanda nan gaba kadan zai mana bayani akan وإن شهادتين دين. فإن اقتصر على إحداهما لم يكن من أهل القبلة أصلا إذا يتكيتوا إيه دقتين شهادنا واتويتي لا إله إلا الله بكار سادة محمد رسول الله با كوكو ميتي محمد رسول الله أما بيدد لا إله إلا الله با تو ما لن يكيتوا ونن بيشيغتكين مسلمي با إلا إذا عجز عن النطق لخلل في لسانه sai dai idan wato ya gajiya ne furta wato cikon kalimatu shahada saboda wani matsala a harshen sa aw li adami tamakkun minhu ko kuma saboda ba zai iya ba li mu'alajatil maniyati aw li ghayri dhalika fa innahu yakunu mu'mina ko kuma ba zai iya ba saboda mutuwa ta zo ta riske shi lokacin da ya furta kalman farko sai kasance mutuwa ta yi masa gaggawa ta yi masa daramikiya to wasu malamai suka ce saboda wannan dalili za a iya karban sa a matsayin sa na mumini kuma ya mutu a matsayin sa ko kuma ya rasu a matsayin sa na mumini amma idza ata bi shahadataini fala yushtaratu ma'ahuma an yaqula wa ana bari'un min kulli dinin khalafa al-islam amma da zai zo zai ko kuma zai furta shahadatain to ba a shartanta tare da furta shahadatain din bai ce ni na barranta daga dukkan wani addini wanda ya saba ma musulunci ba illa idza kana min al-kuffari alladhina ya'taqiduna ikhtisas risalati nabiyina sallallahu alayhi wa sallam ila al-arabi sai idan in ya kasance cikin kafiran da suke itikadin cewa sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci larabawa ne kadai saboda akwai wanda suke da wannan itikadin suna ganin sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sako ne na larabawa bai da alaka bai da dangantaka da wanda ba balarabi ba fa innahu la yuhkamu bi islami illa bi an yatabarra wannan mutumi ba za a tabbatar da musuluncin shi ba sai ya barranta kanshi daga wannan kullin ko wannan kudirin wa min ashabina ashabi shafi'i rahimahullah man sharata an yatabarra mutlaqan wa laysa bi shay'in daga cikin ahlus sunna wal jamaa shine akwai bangaren shafi'awa da shi kanshi imamu shafi'i Allah shi masa rahama cewa be shartanta cewa wato shartanta cewa sai ya barranta daga wancan itikadin a bayyane ko kuma cikin maganar sa yace wannan ba wani abu ne ba abin dogara bane amma idza qtasara ala qawlihi la ilaha illa allah wa lam yaqul muhammadur rasulullah fal mashhuru min madhhabina wa madhahibil ulama annahu la yakunu musliman amma da zai takaitu
akan zancensa la ilaha illallah kawai ba tare da ya ambaci Muhammadur Rasulullahi ba, to mafi shahara wajen malamai a mazhaban Ahlus Sunna wal Jama'a shine bai zama musulmi ba. Wa min ashabina man qala yakunu musliman, duk da yake an samu wasu daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ɗan kadan daga cikin malamai sun tafi kan cewa zai iya zama musulmi. Wa yutalabu bishahadati al-ukhra, ana yi mishi da wato cikon shahada ita ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa in aba ju'ila murtaddan, amma in yaki sai a sanya shi wanda ya shiga musulunci kuma ya fita ya zama mai ridda kenan. Wa yuhtaju li hadha al-qawli bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa idha qalu dhalika asimu minni dima'ahum wa amwalahum. Wanda suka tafi akan wancan fahimtan cewa idan yace la ilaha illallah ya zama musulmi, duk da yake za a neme shi ya kawo cikon kalimatu shahada, to sun dogara ne akan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa umirtu an uqatila an-nasa, an umurce ni da wato mai da martani zuwa ga wanda suke yakata hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun fadi la ilaha illallah. Fa idha qalu dhalika, in har suka fadi haka, asimu minni dima'ahum wa amwalahum, wato sun kiyaye jinanan su da dukiyoyin su da gare ni. Malamai suka ce nan kalimar la ilaha illallah aka fada ba a kara da Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa hadha mahmulun indal jamahiri ala qawli shahadataini, wannan malamai jumhur sun tafi akan cewa ana nufin shahadatain ne, kasancewa duk lokacin da aka ce la ilaha illallah to tana dauke da ɗaya bangaren Muhammadur Rasulullah. Wastagna bi dhikri ihdahuma anil ukhra, sai ya wadatu ko aka wadatu da ambatan ɗaya ba tare da ambaci ɗayan ba. Lirtibatihima wa shahuratihima wallahu alam, saboda haduwan su da kuma shaharan su a tare, lokacin da aka ce kalimatu shahada to ana nufin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenan wancan ra'ayin da na wasu daga cikin malamai da suka tafi kan cewa za a karbe shi a matsayin musulmi ba magana ce wato tabbatacciya wajen Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Amma idha aqarra bi wujubi salati aw as-sawmi aw ghayrihima min arkani al-islami wa huwa ala khilafi millatihi allati kana alayha fa hal yuj'alu bidhalika musliman. To da a ce wannan mutumin ko kuma mutumin da zai musulunta sai ya zo ya tabbatar da wajibcin sallah ko da ko wajibcin azumi ko wani abu wanda ya kama da sallan ko azumin daga wanda suke da alaka da rukunan musulunci, wanda ya saba ma addinin sa, shin wannan mutumin za a kira shi musulmi? Fihi wajhana li ashabina, malamai suna da fuska biyu wajen amsa wannan tambayan. Faman ja'alahu musliman qala kullu ma yukaffaru almuslimu bi inkarihi yasiru alkafiru bil iqrari bihi musliman. To fuska ta farko shi dukkan abin da ake iya kafirta musulmi da shi saboda yayi inkarin wannan abin, to yana zama musulmi lokacin da ya tabbatar da shi yayi ikrarin sa. Wannan kenan kan kenan wannan fuskan ta tafi akan cewa za a iya karban sa musulmi. Amma idha qarra bi shahadatain, amma idan ya tabbatar da wato ya furta shahadatain bil ajamiyati, da yaran da ba larabci ba, wa huwa yuhsinu al arabiyata, alhalin yana kyautata yaran larabci, fa hal yuj'alu bidhalika musliman, shin za a sa shin zai iya zama musulmi? Fihi wajhani li ashabina, to anan ma akwai fuska biyu ga Ahlus Sunna wal Jama'a. As-sahihu minhuma annahu yasiru musliman li wujudi al-iqrari, wato abinda yafi zama inganci shine zai zama musulmi saboda ya furta, duk da yake ba da larabci ya furta hakan ba. Wa hadha al-wajhu wal haqqu wa la yazharu lil akhari wajhun,
yake cewa wannan shine gaskiya kuma ɗayan fuskan da ya inkarin haka ba za a iya ba za a dogara akan sa ba intahan nawawi ala muslim wannan magana an nakalto ta ne daga maganan nawawi wanda ya ma sharhin muslim qultu nan lokacin da aka ce qultu to me littafin ne zai karin bayanin sa akan abin da ya gabata wa mimma yajibu an-nazru fihi bid'atu ba'd al-muthaqqafin alladhina ya'ishuna fi Europa wa Amerika fi taswiyatihim bayna jami'i al-adyan wa qawluhum anna ad-diyanat as-samawiyya ath-thalatha kulluha wahidun wa annahu yajuzu lil-muslimi an yahdhura al-qidas al-masihi aw al-kanisa al-yahudi mala yake cewa daga cin abin da ya wajaba ai duba zuwa gare shi shine bid'an wasu wayayyin wanda suke jingina kan zuwa ga musulunci suna rayuwa a Turai da America wanda sun yi kokari sun daidaita dukkan waɗannan addinan nan guda uku addinin musulunci addinin annabi masihiyanci da kuma addinin yahudanci wanda sun tafi akan cewa ya halasta ga musulmi ya halarci bukukuwan kristoci da abubuwan da suke gabatarwa a cocinsu hakanan kuma zai musulmi zai iya halartan wato cocin yahudawa alhalin yana musulmi to malai ce dole wannan yana bukatan a tsaya ai nazari wa annal imana kuma sun tafi akan cewa imani yasahhu liman amana billahi duna hajatin ila al-imani bi shay'in akhar ya cewa imani yana inganta ne a wajen su ga wanda ya imani da Allah ba tare da ya imani da wani abu daban ba mithlul imani bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaman imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan mutanen nan akwai su kuma suna nan suna rawaje wannan tunani da wannan matafiya wanda suna ganin addinan nan ɗaya ne shi yasa a wajen su kila zaka iya samun su zasu ce maka bismillahi zasu maka ko kuma zasu ce maka la ilaha illallah amma ba zasu ce maka arrahmanir rahim ba saboda ta kebance musulunci ba zasu ce maka muhammadur rasulullahi ba saboda wannan ya kebance addinin musulunci kuma wannan fitinan kusan ta taso ne daga larabawa kristoci da suka shiga musulunci wanda suka yi kokarin samar da wannan wato khaldin a cikin musulunci wasahihu abinda shine mafi inganci annaman lam yu'min bi risalati sayyida muhammadin sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda bai imani da sakon shugabanmu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ilan nasi kafatan akan cewa Allah ya aike shi zuwa ga mutane gabaki daya bashiran wa nadhira kuma mai bushara da aljanna mai gargadi da wuta falaysa bi mu'minin to wannan ba mu'mini bane wala farqa bainahu wa bainal kafir asli to ba bambanci tsakanin sa da kafiri na asali alladhi kadhaba bi jami'il anbiya'i war rusuli fafam wanda ya kareta dukkan annabawa da manzannin Allah ka fahimci haka dan haka kada mutane su fito a kafafen talabijin da kafafen yaɗa labarai suna da language mai dadi suna da mantiki mai karfi za su zo had masar kafa maka hujjoji da ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa wannan wayannan addinan da abu ɗaya ne to wannan mutanen ya kamata kasan makoman su kamar yanda malam ya gaya mana wayannan kar karke su a matsayin su na musulmai qala ta'ala قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا الذي له ملك السماوات والارض الله yana fada a cikin alqur'ani yana ga ma sayyida rasulullahi sallam ya ayuha الناس ya ku mutane inni rasulullah ilaykum lalle ni manzo ne zuwa gare ku jami'an gabaki dayanku balarabe ne da wanda ba balarabe ba wato kuma manzo ne zuwa ga fararan fata kamar yanda ko manzo ne zuwa ga baƙaƙen fata shi manzo ne zuwa ga kowa da kowa alladhi lahu mulku samawati wal ardi
wanda wanda ya aiko shi shine wanda ya mallaki wato sammai da kasai Allah madaukakin sarki a Araf. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki yana fadawa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dai sai dan ka zama sai zo ba mu aiko ka ba sai dan ka zama wato ba mu aiko ka ba illa kafatan linnasi, sai zuwa ga mutane baki daya, bashiran wa nadhira, me bushara da aljanna, wa nadhiran ko me gargadi da wuta, walakinna aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawancin mutane ba san hakan ba. To wannan kenan malam yayi mana bayani filla filla dalla dalla akan abin da ya shafi wannan barayin, cewa imani dai wajen ahlus sunna wal jamaa shine abin da ya shafi wannan bangarorin nan guda uku, ko kuma in zakai zo da shi a takeice kace bangare biyu, shine wato a'malul qulubi da a'malul jawari. Wannan shine imani yake tabbata akai, wanda kuma akwai bayanai da malamin a bayacin wanda mu riga mu muci da su. Qawaidul iman, malam anan wajen zai mana bayani akan ka'idojin musulunci ko kuma rukunan musulunci. Ajma'u ala anna al-imana yatadammanu at-tasdiq bi sittati umurin hiya qawaidu. Malaman ahlus sunna wal jamaa, duk lokacin da muka ce ahlus sunna wal jamaa sune dai maturidiya da asha'iran da aka sani. Mutumin da zai zo ya ce maka wayannan ba su ne ahlus sunna wal jamaa ba, to yana kokarin iktisabi ko kuma kwatan wannan musala din ne dan ya jingina ma kansa Allah shi datar da mu. Wato sun hadu akan imani ya kunshi wato tasdiki da abubuwa guda shida. To wannan dama mun yi bayani akan tasdiki. Tasdiki shine farkon step ko kuma farkon manzila na imani, wanda idan aka ce tasdiki ya dawo baya, to an rasa imani kenan, saboda imani anan wajen ya koma ko kwanto ya tashi daga imani. Al-awwalu, na farko, al-imanu billahi, shine imani da Allah madaukakin sarki. Wa huwa i'tiqadu wujudillahi ta'ala, shine i'tiqadin samuwan Allah madaukakin sarki, muttasifan bi kulli kamalin yaliqu bi jalalihi, ya siffantu ko mai siffantuwa da dukkan wata siffa ta kamala da ya dace da jalalansa. Munazzahan an kulli naqsin, kuma ya tsarkaka da dukkan tawaya. Wa annahu qadirun ala ijadi kulli mumkinin, kuma mai iko ne akan samar da abin da zai yiwu a samar da shi, wa idami, da kuma rasa da wannan abin. Wa annahu mawjudun muttasifun bi asma'ihi, cewa shi samamme ne kuma ya siffantu da sunayensa da siffofinsa. Qabla ijadi jami'il makhluqati, kafin samar da dukkan abin halitta. Wa annahu khalaqa kulla shay'in bi qudratihi wa iradatihi, cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicci dukkan halittu da ikonsa da iradansa. Allah madaukakin sarki, wannan kenan. Afani na biyu, ko kuma rukuni na biyu ko ka'ida ta biyu, al-imanu bil mala'ikati, shine imani da mala'ikun Allah. Wa huwa an nu'mina bi wujudihim, mi imani da samuwan mala'ikun. Wa annahum ibadun mukramuna, wa innam mala'ikun bayi ne na Allah da Allah ya girmama su. La yattasifuna bi dhukuratin wala unuthatin, ba su siffantuwa da mazantaka ko matantaka. Wala ya'suna Allah ma amarahum, kuma ba su saba ma Allah cikin abin da ya umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata abinda aka umurce su. Qala ta'ala, Allah yana gaya mana cikin Alqur'ani dangane da mala'iku. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, subhana bal 'ibadun mukramun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtaba wa hum min khashyatihi mushfiqun. ومن يقول منهم اني اله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. الله ملن سكي انا غيا مانا دنگنه دا ملائكونسا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا, وسو دغا تشين قبيلو لارباوا, وندو وسو دغا تشين مالمن تفسير سن تبي قبيلن واتو خزاعه. ما في يوانشي انا وجان اكو ماتسالولين دا
wato masu karanta turath na musulunci suke fuskanta. Idan aka ce larabawa, kawai idan aka ce wai larabawa suna abu kaza, to ba su bincike su tantance cin wata kabila ce daga cikin kabilar larabawa take wannan aika-aika. Yanzu misali kaman wato birne ya mace jaririya da ranta, sai a ce maka larabawa suna aiwatar da wannan aika-aika. Amma abinda malaman sira suka tabbatar, wasu ne daga cikin kabilun larabawa suke irin wannan aika-aika. To in wasu suka zo magana sai su ce kawai larabawa gabaki ɗaya suna irin wannan aika-aika, yana buƙatar mu tantance. Wa qalu, waɗanda suka faɗi wannan maganan kamar yadda malaman tafsiri suka fara, shi kabilan Khuza'a. Ittakhadha ar-rahman walada, to Allah ya riƙi ɗa. Subhana, sarki ya tabbata gare shi, wato Allah bai riƙi ɗa ba, bai buƙatuwa zuwa ga ɗa. Bar ibadun mukarramuna wa innam mala'ikum, bayi ne da Allah ya girmama su. La yasbiqunahu bil qawli, wato ba su rigarige su aikata wani abu ko su furta wani abu wanda Allah madan sarki bai umurce su su faɗa ba ko bai umurce su aikata ba. Wahum bi amrihi ya amaluna, su suna aiwatar da al'amarinsa ne Allah madaukakin sarki. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, kuma ya san abinda suka aikata da kuma abinda za su aikata. Wala yashfa'una illa liman irtada, kuma ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah madaukakin sarki ya yarda su ceta. Wahum min khashyatihi mushfiquna, kuma su masu tsoron Allah ne madaukakin sarki. Wa man yaqul minhum, duk wanda ya faɗa daga cikin mala'iku, a ce a samu wani daga cikin mala'iku ya ce inni ilahu, ni ubangiji ne, min dunihi, kuma bayan Allah madaukakin sarki, to fa dhalika nazihi jahannama, wannan za mu sakanta masa da wutan jahannama. Kadhalika nazil zalimin, haka muke sakanta ma dukkan wanda ya fito da ni Allah madaukakin sarki, kamar yadda aya take gaya mana al-anbiya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi fatir samawati wal ardi ja'ili al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir. Dangane dai da mala'ikun, alhamdulillahi a cikin suratul fatir farkonta Allah yana gaya mana dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Fatiris samawati wal ardi, wanda ya kirkire sammai da ƙasa. Ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku lan su zama manzanni zuwa ga annabawa da bayan Allah. Uli ajnihatin, ma'abota fuka-fukai, wasu daga cikin suna da fuka-fukai mathna biyu, wa thulasa wasu uku-uku, wa ruba wasu huɗu-huɗu. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah madaukakin sarki shi yake ƙara abin da ya so a halitta. Misali ta ɓangaren mala'ikun ko kuma wasu ɓangarori daban wanda ba na mala'ikun ba. Inna allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce akan dai mala'ikun, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna allaha sami'un basir ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa ila allahi turja'u al-umur. Masu sauraro, lokaci ya riske mu, za mu dakata a nan. Muna fata za a tara a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Wa akhiru du'awana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.